danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri. Gabon bata yi min duka ba, duka muka wa juna dai, in ji Nafisat Abdullahi. Bayan bayyana bincike da ya nuna cewa wannan shine karo na biyu da Hadiza Gabon ke rufe jarumai mata da duka a masana'antar Kannywood, wata baiwa Allah ta aika wa Nafisat Abdullahi tambaya ta shafinta na Twitter don jin gaskiyar lamarin. Sai dai Nafisat ta musanta wannan zance, inda ta ce ba dai tsinanin duka ta yi mata ba, suka yi wa juna dai. Dan san da ta same ta tana aiki shammata ta yi. Ita ma kuma bayan nan ta shammace ta ofis ɗin shugaban CID ta dake ta. Ga dai amsar da ta bayar. Wai da gaske Gabon ta taɓa miki shegen duka a Kaduna? Sai ta bata amsa da cewa, anya, muka wa juna shegen duka dai. Ta shammace ni ina aiki wato ambush kenan, ta sa hannu a jikina. Ni kuma na shammace ta wato another ambush kenan a state CID office din shugaban na da kanima. Kin ga mun wa juna shegen duka. Sai dai Nafisat ta yi rubuce-rubuce da dama kan nuna rashin jin daɗinta abin da aka yi wa Amina Amal a shafukanta na sada zumunta. Da na subscribe don samun labaran Kannywood da ɗuminsu daga tashar tsakar gida.